Assalamu alaikum jama'a, da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. A yau dai insha Allah za mu yi muku bayani akan yadda za ka samu data na MTN kullum a rana. Da farko dai kamar yadda kuke gani, za ka shiga Play Store don nemo application ɗinmu. Kowa gashi ya buɗe mana kamar yadda kuke gani. Za ka rubuta sunan application. Yawa, bayan ka rubuta sunan application ɗin gashi nan, sai ka installing ɗin shi. In ka installing ɗin shi zai bayyana ma. Ni da yake ina da shi, baran yi wannan ba. Sorry. Baran yi installing ɗin shi ba. Kun ga ya nuna mun open, wato alaman ina da shi kenan. To sai ka, bayan ka sako da shi kan wayanka kamar yadda kuke gani, ga application ɗinmu gashi nan. To sai ka danna, ka zaɓe shi, ka danna kan shi. In kana da data sosai a wayanka, za su dinga nuna ma talla. Talla zai dinga shigowa sosai saboda application ɗin an ɗaura mai tallolika da yawa kamar yadda kuke gani. Da farko sai ka shiga wannan, zai buɗo ma wannan fuskan da kuke gani. To banda auto select location ɗin nan, banda shi sai ka shiga wannan na biyun shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan zai nuna ma zaɓi guda 5, sai ka zaɓi na uku, ta MTN 50 MB daily kamar yadda kuke gani gashi nan. Na zaɓe shi. To sai ka zo ka danna wannan jan nan. Da ka danna shi zai yi connecting. Zai nuno ma wannan jan zai koma blue. To da ya koma blue shikenan. In ka gama abin da za ka yi sai ka shigo ka danna. Zai nuno ma disconnecting. Ka gama kenan sai ka rufe datan ka, amma ka tabbatar cewa datan ka na buɗe kafin ka shiga application ɗin. Kamar yadda kuke gani, ni bare buɗe min ba saboda data na yana da ƙarfi sosai wanda nake da shi. Da kaman bani da data sosai ne zai yi. Amma masu kaman ko baka da data ka ɗauko shi, to za ka iya yin amfani da shi anytime. To masha Allah. Kamar yadda kuke gani gashi yana ta sashen. Insha Allah wannan shine darasinmu na yau. Ƙarshen darasin namu na yau kenan. In Allah ya yarda za mu muku bincike, kasance tare da mu. Yanda aka yi free call da MTN ɗinka kamar yadda kuke gani. Assalamu alaikum. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe, sai ku danna ƙararrawa. Na barku.